Hi guys, and welcome back to my channel. So 2 days ago na yi videos akan wannan site din na OKTrading da kuma yanayin yanda nake making profit, but still dai mutane da yawa suna tambaya na, duk da na yi videos already akan wasu strategy da nake aiki da shi dangane da ya nake aiki ko kuma wani strategy nake amfani da shi da dai sauransu. Okay, so a wannan video insha Allah zan nuna muku na farko step by step yanayin strategy da nake aiki da shi, and then na biyu kuma zan nuna muku yanda za ka yi ka samu compensation na 100% na kuɗinka, which is misali idan ka saka $100 ne sai kai loss nashi, ta yadda wannan site din za su da maka da wannan kuɗinka. Kun gane, ta yadda wannan site din za su da maka da 100% na kuɗin da kai loss nashi a cikin wannan site din cikin sauki. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon ina muku step by step. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku yi like ma wannan bidiyon, and then kar ku manta da join na community dinmu na Telegram da kuma na WhatsApp, duka na drop link din su a description na wannan bidiyo. Okay, so kai tsaye kafin nan akwai wannan bari na fara nuna muku. Idan ka zo homepage na wannan site din, za ka dan yi clicking akan nan wajen ga wannan section da aka saka security din nan. So idan kai clicking nashi za ku gani, saboda akwai waɗanda suke ta tunanin wannan, kamar yadda kuke gani wannan certificate nasu na wannan kamfanin. So koyaushe ina faɗa muku wannan kamfanin wannan site din baka da matsala da su, irin na Ponzi scheme wanda za su zo a sati ɗaya sati biyu su gudu. Kun gane? So gashi nan dai suna da certificate nasu. So wannan kamar long time project ne, ba wai in project bane wanda za su tafi a sati ɗaya sati biyu. So baka da matsala game da wannan. In ka zo nan ga certificate nasu za ka iya karantawa ka ga ƙarin bayani da komai da komai kamar yadda kuke gani. Okay, so after that, so yanzu gashi nan na yi login zuwa cikin account ɗina, wanda idan kai baka yi login zuwa cikin account ɗinka ba, ka duba ƙasan bidiyon nan na ajiye muku link, za ka danna dai kai sai kai sign off na account ɗinka a cikin wannan site ɗin. Okay, so kai tsaye yanzu idan muka zo abu na farko, ga wannan ɗan box ɗin kamar yadda kuke gani shi, ga wani ɗan jan box nan a nan wajen kamar yadda kuke gani shi. So za mu yi clicking akan shi saboda ga new users, saboda su sami bonuses. So idan muka yi clicking akan wannan ɗan box ɗin, za mu ga nan wajen ga BTC 28. So idan muka yi clicking akan shi kamar yadda kuke gani, so ga tsarin yadda yake nan, ga basic challenge, first deposit idan kai deposit din $100, which is idan kai deposit na $10, which is za ka samu 2% na shi. Wannan idan kai deposit na $100 za ka samu 4% na shi. Wannan idan kai deposit na $500 za ka samu 6% bonus da za su baka kamar yadda kuke gani, wanda idan muka yi ƙasa za ku ga rules nasu nan. So make sure sai ka zo ka karanta rules nasu nan. Gashi nan rule ɗin da ake bukata before ka samu wannan bonuses din a under BTC kenan. Sai wannan kuma under Ethereum, shi ma idan muka zo za ku ga gashi nan, idan beginner challenge, basic challenge, gashi nan idan kai deposit na $5 za ka samu 5%, idan kai deposit na $60 za ka samu 8% kamar yadda kuke gani. So shi ma a ƙasa za ka zo karanta rules na shi. Kun gane? So make sure duk wannan da za ka yi sai ka zo karanta rules na shi sai kai deposit. So ga all mode nan shi ma idan muka zo. Okay, so network ɗina I think. So idan muka yi clicking na shi, okay, so bari na yi refresh, I think yanayin network ne. Okay, so idan muka yi refresh gashi nan all mode, shi ma idan muka danna shi, so shi ma gashi nan first deposit /5x, shi ma za gashi nan bonus da za ka samu. Shi ma kowanne idan muka zo sai ka zo ka karanta rules na shi, me da me ake bukata kafin nan. Kun gane? But definitely idan ka yi za ka samu wannan bonuses din. Sai a wannan na sama kuma gashi nan trading simulation, wanda zai kai ka samu iPhone 17 Pro Max kamar yadda kuke gani shi, wanda kun gan shi a sama. So shi yanda za ka zo wannan simulation din ne, wanda already kun ga na muku bayanin din shi, na muku bayanin sa. Za su baka $20,000 a demo account. Wannan shine wannan simulation account din, wanda za ka yi trading nashi. Idan ka mai da shi $30,000 akwai kyauta da za su baka. Daga nan idan ka sake mai da shi wani soso kuɗi, shi ma akwai wani kuɗi da za su baka. Daga nan har idan ka mai da shi 5 million, which is shine za ka samu wannan iPhone 17 Pro Max din, ko su baka iPhone 17 Pro Max din physically, ko kuma a saka maka kuɗin da yake daidai da iPhone 17 Pro Max din nan a cikin account ɗinka, which is za ka iya cire shi kenan.
kun gane, so zai fi ma su saka maka kuɗin sai ka cire kuɗin, in ya so sai ka je ka siya iPhone 17 Pro Max din. But definitely kun ga muku bayanin yanda yake, za su baka demo account ne, so ba kuɗin ka bane, just kawai zaka na musu wannan ne. So wannan zai taimaka ga waɗanda ba su da ma capital, like idan ka ɗan yi sai ka je, zan muku drop link na agent ɗinsu, wato handle na agent ɗinsu a Telegram, sai ka danna a description na bidiyon nan, sai ka je ka musu magana, okay so gashi nan ka under simulation, gashi nan ka mai da kuɗin so amount, kun gane, ka mai da shi maybe daga dala 20,000 ɗin da suka baka, ka mai da shi 30, which is sai ka faɗa musu, sai su saka maka reward ɗinka, za su tambaye ka UID naka, sai ka ba su, za su saka maka reward naka a cikin account ɗinka, kun gane. Abin is very simple. Okay, so yanzu idan muka dawo baya, sai the next thing kuma kamar yadda na faɗa muku, yadda za a yi ka samu wannan da yadda za ka samu compensation 100%. So da yawan mutane like ba san yadda yake aiki ba. So abu na farko za ka fara, za ka zo wannan yadda aka saka calculator din nan kamar yadda kuke gani. So idan ka zo wajen calculator din nan, okay, so let's say yanzu kuɗin ka nawa ne a ciki, bari na dawo ku ga, like idan muka dawo ni already balance ina, kun ga akwai 1,200 da wani abu yanzu haka a cikin wallet dina. Okay, so yanzu idan muka dawo na shiga cikin calculator din, so abinda kawai zan yi, let's say yanzu misali ba sai ka goge kai deleting nan wajen, a nan sai ka saka amount din kuɗin ka, maybe kai kuɗin ka $10 ne, ko kuɗin ka $20 ko $50 ko $5, kun gane, ko ma nawa ne. So ni yanzu zan iya ce okay $1,000. So idan na yi clicking akan $1,000, sai a nan wajen face din nan, so make sure sai ka zo ka gyara na kai dawo nan wajen 2.8, sai ka mai da shi nan wajen 8 SP din nan kamar yadda kuke gani. Make sure kun gani nan under 2.8 nan kuma maybe kai naka yanzu zaka iya ganin shi ba aka ba. So make sure sai ka mai da shi wannan 8 SP din nan, as you can see, sai ka danna calculate. Okay, so sai mu yi clicking akan calculate. So like ba kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen, gashi nan phase 1, gashi nan yace mana za mu shiga da 0.87, a phase 2 za mu shiga da 1.3, phase 3 za mu shiga da 3.7, 84, phase 4 za mu shiga da 10.48, phase 5 29.2, sai phase 6 za mu shiga da 82.00, sai phase 7 za mu shiga da 229.6, sai phase 8 za mu shiga da 642.92. So which is idan ka bi wannan correctly yanda suka saka maka, gane, ka bi shi correctly yanda suka saka maka, so like duka kuma kai loss, so za su baka compensation na 100%, kun gane, za su baka compensation na 100%. So let's say kuma mu ce like let's say mu ce 50 ne wannan da $50 like ba, sai ka ranna calculate. So idan muka yi clicking akan calculate, so gashi na ya bamu na $50 kamar yadda kuke gani. Phase 1 ga za mu shiga da 0.0023, ga phase 2, phase 3, phase gashi nan kamar yadda kuke gani. Okay, so based on kuɗin da kake da shi, so kun gani already na faɗa 1,000 ne, so zan iya cewa let's say 1,000. So kamar yadda na saka, so za ku ga ya bani, so muddin na bi wannan tsarin har zuwa 8 din nan, sai kuma duka na yi loss, so definitely za su dawo min da compensation. Idan na musu magana, za su dawo min da compensation na last trade da na yi na 8 din, under 8 din nan, kun gane, za su dawo min da compensation na last trade da na yi nan, which is $600 da wani abu, kun gane. So let's say yanzu za mu iya bin wannan, make sure kaga yanda ka in dai kana son su dawo maka da compensation, so make sure sai ka bi wannan stage din da suka baka, yanda ku ganshi a calculator nan, so sai ka bi stage din kuma duka kai loss na shi, kun gane. Make sure in ka bi step din and then kai loss, so definitely in ka musu magana za su dawo maka da compensation. Okay, so the next thing kuma za mu je cikin yanzu signal group nasu. Okay, so wannan shine signal group nasu, amma na under 5 minutes.
kamar yadda kuke gani shi. So wannan like ga waɗanda irin ba su san ko kuma ba za su iya wannan na 1 minute ba ko kuma ba su da time. So wannan signal group ɗin shi duk 5 minutes ake, ba ma ba koyaushe ma suke dropping signal ɗin ba. Kun gane? Ba ko da yaushe ba ne, yawanci misalin irin karfe 9 nan ne za ka zo za ka ga sun yi dropping signal, sun yi dropping. Kun gane? So ba ko da yaushe ba ne. So za ka iya yin joining sai ka make sure sai ka saita alarm da lokacin karfe 9 suke dropping signal kamar yadda za ku gani. So ba ma su saka signal ɗin da yawa a cikin wannan na under 5 minutes ɗin, but amma gaskiya signal ɗin ciki like suna da kyau. Kun gane? Signal ɗin da suke sakawa a cikin wannan group ɗin suna da kyau, but amma 5 minutes ne, kowane trade ya yi 5 minutes. Ba wasu saka signal ɗin irin kamar like BIP ne. Kun gane? So za ka iya make sure sai kai dan muku dropping shi ma na wannan group ɗin, sai ka danna sai ka joining. Okay, so mu yanzu za mu je na under 1 minute ɗin sai mu je mu yi trade namu. Okay, so mu yanzu kun ga gashi nan mun shigo cikin under 1 minute signal group da ake dropping. So za mu ce okay, so sai mu zo. So kun ga yanzu za mu yi amfani da, let's say in za mu yi amfani da wannan gashi nan phase 1 mai ce mana. Okay, so sai mu back, sai mu dawo, after mun dawo nan like ba, sai mu zo za mu yi trade namu. Okay, so za mu yi trade namu. So make sure da in dai kana son compensation sai ka bi wannan tsarin sun. Okay, so ni yanzu kun ga like ba, bari na shiga da $100. Okay, zan shiga da $100 trade like you see. Okay, kamar yadda nake faɗa muku shi, sai kuma strategy da nake aiki da shi ko da yaushe ina faɗa muku shine idan yanzu me yasa kun ga direct da na zo na ɗan saka akan red. Kun gane? So ina faɗa muku idan na zo na kan karanci yanzu kun ga wannan yana bada green, kun ga ya bada green wajen guda 6 a jere sai fara bada ja. So ina expecting yanzu next ja zai bayar. Kun gane? So idan ka zo dai the first thing abin da za ka fara karantar yanayin yanda tafiyansa yake, wanda kun ga a wancan bidiyon ma na muku bayani. Kun gani? Kun ga abin da nake faɗa muku, kun ga cikin sauƙi gashi nan na samu. Like na karanci yanzu next trade ma zan iya ce muku next trade ma yanzu zan saka akan red ne. Tunda kun ga na samu wajen 200 and wannan zan sake shiga da $100 tunda a profit nake. Kun gane? Me yasa na sake sawa yanzu akan red? Saboda na faɗa muku yanzu green ɗin kun ga Sunday ba da green a jere guda 6 tukunne dawo kan ja. So anyways ba lallai ya bada ja yanzu jan ya bada guda, zai iya bada jan har guda 6 ba kuma lallai ya bada. So ni yanda yanzu kun ga yanzu nayi wannan trade ɗin yanzu ina sake win. Yanzu wannan ma idan na sake win zan iya ce na haƙura da trade. Me yasa? Saboda kun ga ai trade da na shiga da $100 and then kuma yanayin profit da na samu, kun ga irin na samu profit mai kyau. Kun gane? Na samu profit mai kyau a trade guda biyun kawai da na yi $200 na samu. So in dai ci gaba da tafiya yana bada ja ɗin har a je guda 6. Like kun gani abin ba wai tsafi bane ko kuma wani abu. Kun ga cikin sauƙi yanzu gashi nan na yi trade biyu, na yi win. Na yi trade biyu saboda na karanci wannan yanda candles ɗin suke tafiya suke badawa ne. Ya bada green guda 6 a jere. So ina expecting shi ma yanzu wannan jan guda 6 zai bayar a jere. In bai bada guda 6 ba zai iya bada guda 5. Haka kuma bari yanzu na sake shiga trade na gaba, amma shi yanzu gaskiya da kuɗi ɗan kaɗan zan shiga. Bari na shiga da $40. Okay, bari na yi selecting $40 ba akan red again. So ina expecting ko da bai bada 6 ba zai iya bada guda 5. Kun gane? So diyan ne bada guda 5 ba zan dage na shiga na 6 ba. So zan rabu da shi sai in bari idan ya dawo ya fara bada green kuma. Yanzu idan ya dawo yanzu ya fara bada green, ya bada green ɗin farko, naga ya sake bada green na biyu a jere. So zan iya ce next green zai bayar. Wow guys, omo like kun gani yanzu kun ga na yi trade guda 3 duka na yi win, almost duka na yi win nasu. Kun gani? So yanzu ba zan shiga na 6 ba duk da ina expecting shi ma red ɗin guda 6 dai bayar. So yanzu da na ga ya bada yanzu next trade yanzu yana sake bada red guda 6 kenan ko. So next trade ba zan ma shiga trade ba, zan jira shi in ga akan wani kalo zai sauka, akan green ne ko kuma red. Idan ya sauka akan green
sai in jira shi ya sake bani confirmation na biyu akan wani kala zai sauka. Idan na sake ganin ya sake sauka akan green, zan iya ce okay, so yanzu zai iya bada green guda kaza, sa'annan ya sake dawowa ya sake bada ja. Kun gane? Like bari na sake muku bayani yanda za ku fahimta. Idan ka shigo kawai ka karanci wannan ga yanda aka saka period din nan, wurin previous yanayin yanda signal din suke dropping. Kun gani da na sake shiga trade din ma kun ga ya bada Sunday bada green din red din guda 6. So ba wai tsafi bane ko kuma wai mutum yana already ya san abin da zai faru. No. Kawai dai yanayin karantan yanayin yanda yake movement za ka yi. Idan ka karanta shi kenan. Kun gane? Yanzu kun ga ya bada green, ya bada red guda. Yauwa na ce zan muku bayani. Idan ka zo kawai ka karanci yanayin yanda yake tafiya. Idan ya bada red guda biyu, wani lokaci idan ka shigo za ka ga idan ya yi red guda biyu sai ya yi green guda biyu. Ya yi green guda biyu sai ya yi red guda biyu. Ya yi green guda biyu sai ya yi red guda biyu. So idan ka zo ka ga yana irin wannan tafiyan sai ka karanci yayi. So duk lokacin da aka zo zai bada green din sai kai amfani da wannan daman kai trade guda biyu akan green. Idan ya zo zai bada ja kai trade ɗinka ko guda ɗaya ko guda biyu akan ja. Haka kuma za ka iya zuwa wani lokaci ka shiga ka ganshi yana bada green guda 5, red guda 5, green guda 5, red. Kun ga yanzu da ya gama bada green guda red guda 6 nan, kun ga ya dawo kan green. Kun ga ya dawo kan green ko? So yanzu for me, ni yanzu ba zan shiga trade din ba, zan jira yanzu in ga yanzu idan ya bada next trade sai in ga wani kala zai bayar. Idan ya sauka kan green, so green na uku da dai next wanda dai sauka zan iya saka kuɗi na, but amma sai in saka kuɗin ɗan kaɗan saboda ban samu confirmation mai kyau ba. Zan iya tunanin yanzu next wannan zai iya canja pattern ne kuma ya dawo green biyu ja biyu, green biyu ja biyu. So kun ga na sa kuɗi mai yawa sai na yi loss. Kuna fahimta ba? Okay, so yanzu bari mu gani. So just abin wasu suna tunanin wai niyya nake yi. Abin fa is very simple. Kawai idan ka shigo kafin ka yi placing na trade, ka understanding yanayin pattern din yake badawa, yake faɗa muku. Wani lokaci za ka zo ga idan ya bada wannan guda kaza ne sai ya bada wannan guda kaza. Idan ya bada wannan guda kaza, kun gani to kun ga yanzu kun ga da na yi rushing na je kawai na saka akan green saboda na ga wannan green na farkon da na yi loss. Amma yanzu na jira shi, kun ga na faɗa muku yana ƙoƙarin ya canja pattern din ne. So in ka shigo kawai ka ga yanayin pattern din da yake tafiya. Green nawa yake badawa, sa'annan sai kuma ya bada red guda nawa. Idan ya bada green guda nawa ne sai ya bada red guda nawa. So idan ka fahimci wannan za ka yi trade ɗinka a cikin wannan site ɗin cikin sauƙi. Kun gane? Za ka yi trade naka ka samu profit naka ka fita. Amma in baka fahimci wannan ba shine za ka ga kana asaran kuɗi. Amma yanzu kun ga for me ma ni for now ma na gama trade ɗina. Kun ga tunda trade 3 na yi kuma duka trade 3 nan masu kyau. Duka trade 3 nan masu kyau, which is wannan na samu a yanzu haka dan wannan na samu wajen $200 da wani ya samu wajen 200 and something dollars. Wannan na samu dala wajen 90, wannan ma 90 wannan. So na samu wajen $200, $220. Kun gani a trade guda 3 kawai da na yi. Kun gane? So amma me yasa yanzu maimakon yanzu in zo ina shiga da small kuɗi, but amma fa ba wai na ce mutum ya je ya zuga kuɗin shi bane fa. Kar ku ji na ce ko ina shiga da small, na tsaya shiga da small kuɗi. No, ka saka abin da koda ka yi asaran shi ba dai ɗaga maka hankali ba. Wannan ba financial advice bane. Kun gane? Ba financial advice bane. Ka saka abin da koda ka yi asaran shi, definite wajen deposit ma kai deposit ɗin abin da koda ka yi asaran shi ba dai dame ka ba. You know? And then sai kuma the next thing, sai kuma tsarin naira sosai ɗin nan ga waɗanda suke magana akan USDT ba su da dollar wane ne. So yanzu wannan site ɗin duka za ka iya deposit da kuma withdraw ta hanyar amfani da dollar. Za ka je wannan legal tender sai ka yi choosing naira. Idan ka je under deposit sai ka yi amount da kake so. Ka minimum na deposit dai 5,000 ne. So za ka iya sakawa sai ka yi deposit ko ka yi wannan 10,000 ko 20 ko 50 ko 5,000 ɗin. Za ka iya deposit naka. Haka shi ma idan muka zo under withdraw, za ka iya withdraw ta hanyar amfani da naira ɗinka nan ka yi withdraw zuwa OP ɗinka ko Fanfe naka ko kuma First Bank ko kuma wani banki ne, ko kuma ka yi amfani da USDT ɗin wato ka cire shi zuwa Mexi, Fanfe, Binance ɗinka duka duk yanda kake so ka tura kuɗinka za ka iya turawa
babu wani wahala a cikin wannan site din. Okay, and then idan muka zo nan wajen invitation, so idan kana da community za ka iya inviting nasu, so duk wanda kai inviting din shi sign off, akwai bonus da za ka na samu a cikin wannan site din kamar yadda kuke gani. So guys, wannan shine step by step yanda ake amfani da wannan site din. Idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share ni shi, and make sure kar ku manta da join na Telegram community namu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link nasu a description na wannan bidiyon. Bye.